dan Allah dan Allah kaka kunna mada dan Allah kaka kunna mada karewar karasiyari daidai yake da karewar rayuwarka. Mun gode sosai Yasir. Allah ya saka da alkhairi. Wannan ba abin da za ki gode min bane, wani abu ne wanda ya zama wajibi a kaina. Sannan ina so duk lokacin da wata matsala ta samu ki kokarin sanar da ni. Wato ni an cire ni daga ciki kenan ko? Wa yake ta kai? Kaga malam kai wa yake ta kai, ni zan tafi. Haka ne, gaskiyar magana kan Yasir mutumin girki ne. Ina ga fa ya kamata mu ma mu kwashi girkin nan ko? Ke kin sani. Ke Malika. Me yake yi a nan gurin? Baki san cewa doka ne tsayawa da uniform bayan an tashi daga makaranta ba? Na sani ya sai dai ka yi haƙuri don Allah. Don Allah ka yi haƙuri, don Allah ma da ka yi haƙuri ka bar shi. Malamina ne da yake bani ilimin zamantakewar rayuwar da zan yi da kai. Don Allah ka taɓa shi ko don darajar soyayyar mu. To shi bai san darajar mutane ba ne? Ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Mun ɗora muku cikakken shirin a tashar mu ta YouTube mai suna Rahama 24 TV.